Lallai ma wannan rana ba ta dalle. Rage baki. Lallai ma wannan lallai ma wannan Allahu Akbar! lallai ma wannan Ka ji ƙato. lallai ma wannan Allahu Akbar! Rage baki. Allahu Akbar! lallai ma wannan Allahu Akbar! Kabira! lallai ma wannan Amma wannan dai ba karamin dan kutumar uba bane. Ina bacci na kasa na karya azumi. Yanzu shikenan ka dora mun ka fara azumi 60. Sai je ma hukunci kawai. Allahu Akbar Kabira!